To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, amma zan muku tambaya duk wanda na kira sai a tashi a amsa min tambayata, ina fatan kun gane. Malama. Ɗan lele tashi. Ɗan lele me kake so ka zama idan ka girma ka kammala karatu? Ina son na yi kuɗi kamar Dangote, na sai jirgi da motoci kala-kala. Matata ku duk sati sai ta je ƙasashe kamar su Paris, India, London, Dubai, Spain, Abu Dhabi, Madrid, Germany. Yi mana shiru ɗan lele, ɗan ƙaramin yaro da kai sai shegen son kuɗin tsiya. Shiru. Ratu kefa, idan kin girma me kike so ki zama? Matar ɗan lele. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.